wallahi ba za mu bari ba je mu ci uwar su wallahi ba wani uwar uba mu je mu hausa da ruwa garin nan ba ba wanda sai da wallahi je mu kawai mu hausa ba matar bai gida a garin nan ƙarya gari kai ne ai da baka zo da kanka ba da ko tuluwa kai zan yi zuwa to akwai wallahi ni ma hanya ne ta biyo da ni ta uba gidan naka wallahi gida ya iyalai alhamdulillah malam Hamza ya san abin da yake faruwa a garin nan kuwa malam Hamza wallahi ba sani kai ku ne idan gari yi min bayani ma ana zargin wayannan yan munguwar dabar sun tare wani sun kwace masa waya can yan bura uba ai ne gari ka bani tattara su dan bura uba sauri kuke ce ba wata rigima za ku je ku hada an gare da fitowa an fito lafiya barka da fitowa da kai dukan ku lafiya amma dai ku bani amsa tambayar da na yi muku gari kawai mun fito ne kamar yadda aka saba fitowa kullum mun dan fito ne za mu dan zaga bana bayan da za a ce ga rumfa ga aljan a ce ba wani abu da zai faru a rayuwa ba ku da wani aiki daga kisa sai sata ya kamata dukkaninku kowa ya nemi sana'ar yi don wannan ba sana'a bace wadda za ta bullar da ku duba da yadda rayuwa ta yi tsada a yanzu abin da muka siye shi a bara naira 10 bana muna sayan shi naira 20 ya kamata ku nemi hanya wanda za ku tsaya da kanku wannan hanya ce ba mai bullewa ba a gare ku kuma ni mai gari ba zan bulamanci wannan ba maganan gaskiya saboda ɗa na kowa ne baka san wanda zai amfane ka ba akwai wani labarin da ya iske ne yanzu haka akwai wanda ya tafo da miliyan 2 kuma tsakaninku ko wannan dabar ne suka tare shi suka kwace saboda haka ba zan lamunci wannan abin da kuke a cikin wannan garin ba gari na mai albarka ne ba na son mutum ya zai kama fitina a cikin gari na saboda haka ku kiyaye kuma dukkaninku zan kira iyayenku ɗaya bayan ɗaya in zauna da su saboda haka ba zan lamunci wannan ba su suka san nauyinku su suka ɗauki nauyinku tun daga tashin ku zuwa yanzu saboda haka zan kira iyayenku kowanne zai ja ɗansa yi mishi faɗa ya sa shi a hanyar da ya dace ya sa shi saboda haka kamar yadda na gaya muku a yau nan ba tare da ɓata lokaci ba sai na kira iyayenku kowanne na zauna da shi saboda hakan ina ga shi ne zai kawo min maslaha a cikin ƙasata kuna san cewa ƙarya kuke tun da aka nuka a wannan wurin wani abin da za ku kulla a nan wurin ni kake so maka wanda za ka yi daba wani abu ne irin wannan abubuwan da suke faruwa a tsakaninku da kai da rumfa ina so ka dakatar da shi saboda na kai in kana dan natsuwa kaɗan kaga irin wannan abu ka nemi sana'ar ya maka idan kana da sana'ar irin wannan abubuwan wani ma za ka iya tare shi ka masa nasiha an kaga irin wannan abun ba mai kyau bane kai kanka ai kai ka kai munzalin da ya kamata kai ma nasiha wani ba sai an maka ba ne wallahi haba mai gida akwai gobe ba matata ne ba abin da ba zan aika ba akan matata komai zan aikata akan matata wallahi wawa kawai tar da wannan abu yawa ka halkanta ka natsu ka zama mutum na gari za a yi alfahari da kai al'umma za su yi alfahari da kai iyayenka za su yi alfahari da kai a gane mai gari ba wani tsakanin komai tsakanin da shi ba wani faɗa ko wani wannan ka gane yanzu ma da kaga mun dan haɗu kiliya ne ta kawo mu za mu haɗe ta gun wuce to shine kike ga ana kamar wani faɗa ne ba wani abu za a yi gun ba ka gane komai gari wallahi ba bari wallahi yau ba zaman lafiya a garin wallahi
na kalli ɗaya daga cikin yaran su gashi yanzu ina biye da shi. Zan bi shi, zan je in ga inda zan je in kalli iya gudu ruwansu. Yanzu ina buƙatar a turo mana mutane. A turo mana mutane yanzu. Ok, to shi ke. Wallahi fadan nan gaba da ina kawai ka gaya ma dagon nan ya kamata a ce an Iya, jagwa mi gomin jakar kudin nan. Sana kudin nan haka ya naga kudin ya ragu. Kudin nan miliyan 2.5 ne. Na kudin kuma bai kai haka ba. Ka san me wallahi dad boy ne koi an je an so kudin nan yaje ya dauki shi ma miliyan 1 warewa sa kuma gashi matar oga tana hannu an ce sai an kai miliyan 2.5 sannan a karbo ta kuma gashi kudin ma gaba ɗaya yanzu miliyan 1.5 ne. To ya sai shi ina jera. Ya ware mu gaskiya ya ware. Ba dole za a tura ku dole za ku je ku nemo shi. Wannan kudin ba zai yi mu je mu karbo matar mai gida a hannu ba. Sai dai ya kamata a san yace da ya riga ya taba kudin nan ya bata mana kan kudin nan. Amma yaran nan amana zai ci. Ya ci amana kan tun da wata yarinya sai je bufa. Kai da kudin da miliyan 1 ya tafi je ya bi yarinyarsa. Mutum dudu to akwai jaraguma a garin nan. Ya kamata zama a baza neman sa yanzu ku je ku hada mun kwari za a fita neman sa. Garanti mai gida. Kawai mai gida. Wa iya ba wai gaskiya ne. Gaskiya ne ya kamata a je a dubo yaran nan. Abubuwan ne kam. Gida sai Allah. Wallahi tallahi muna dan wani sale ne muna dan wani. Kai ka san mene mai gida? Wallahi kudi ne miliyan 2.5 an dauke matan oga to gashi wani yaro ya zo a cikin kudaden nan ya diba ya bi mata ya tafi da budurarsa sun je sun kama lojin wajen shakatawa. To yanzu a halin da ake ci kudin nan ba zai yi mu je mu amso matan oga ba saboda yaron ya riga ya watsa kansu. Kuma kai ka je ka bi ka tare a fada hawa. Ina ka bari kawai na je ne iya wuya kuma fadan nan na jin Okay yanzu ya magana kudi miliyan guda din nan ya ake ciki. To yanzu dai mai gida ina nan ina kokarin in baza yara su je su nemo yaran nan a duyan da yake. Saboda lojin hotel kowanne da ake nema a to yanzu dai mai gida lojin nan na riga na babbaza yara idan ya samu ma idan ya haka na mai gida ya gangara kasa. Kutuma Gida ya gangara kasa. to shi mai gida a halin da ake ciki a dauke mai mata kuma ya je zaman gida bai kawo ba da Allah kai zaman gida sai mata ƙarya ne. Wallahi abin da na duba na gani kenan. To ya kamata gaskiya duk yanda za a je a binciko mai gida kawai ya fito idan za a je in ba balle shaguna da waye za a je ai kawai a hado kudin nan a hada kansa a kai
a mutanen nan kawai su sake muna matar mai gida ba zai yiwu ba. Ya abin da za yi ke. Ba wai. To yanzu ya kamata ku yanzu kuku nan mai waya idan kuka samu waya ba. Wannan kuma ba. Wannan ai shine wanda aka karbo kudin nan a wurinsa. Gabo! duba yaran nan Allah nabi mai gari ya hana su faɗa amma ka duba su wasu da a bayan nan suna faɗa yau labarin ya tafi mai gari yau labarin ya tafi mai gari duba cikin nan da mu same su kuma guda ɗaya muka samu zai ba mu amsar komai ka gane kanon suke duba wancan zargin wayannan yan munguwar dabar sun tare wani sun kwace masa waya ko miliyan nawa. Action! Kuma na ƙara baka hannu ma sai ka ƙara tsayawa. To kana wani wannan mana ciro wukar mana. Na so ka ce ranka ya daɗe oga. Kawai mai gida a bar shi haka mana, a bar shi haka. Wannan sai Allah. A bar shi haka mai gida. A bar shi haka, a irin tafiyar ɗaya ce ai. Magana Abuja. Wallahi yana ci mai uwaye nan wallahi. Gari ya aiki. Kai dan uwaye ne kai. Wallahi ba bari wallahi. Wallahi ba bari. Yau ba zaman lafiya a garin wallahi. Wallahi ba Allah